Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi na fata alheri da fata ana cin kushin lafiya. To masha Allah ku saurari wani vocal nan in yaso sai mu zo mu yi bayani kuma akan shi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawa yan gobe da fatan an yi na lahiya. Wannan imajin da aka tura imajin ne na bakin hauren na wanda suke haɗawa daga Nigeria. Daga Nigeria yanzu kusan ana ta kama mutane ɗaiɗaiku wanda mun san me manufarsuwa. Kuma shugabanni suna ta jan hankali kan da an ga mutumin da ba a yarda da shi ba a gai. Kenan an ga yanzu na aka tsaida su a garin cizon kurege. Jihar Maradi ba. Guduma ma da ruwa. Su 21 aka tsaida dama da ɗaya can an kama wasu 11. Polisan Chadwa sun zo sun yantar sun kama 11. Yanzu kuma an tsaida 21. Kenan ana ƙara jan hankalin mutane ne, ana wayar da mutane kan da Allah yin aka ga alamun su cikin kutu-kutu suke ko kuma a ɗauko su ga kabu-kabu mahi yawan su sai son da kanuri ba masu jan Hausa. Maradi suke destination Maradi suke tambaya, tunda yanzu ma daga Dumat suna tambaya suna cewa a aza su ga hanyar Maradi amma wanda ba sai sun bi kwalta ba. Tun daga can sai suka kirawo suka ce a tara nan wurin, sai aka kira iko da suka je aka kama su. Allah ya tsare mu kasan mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yan uwa musulmi dai kun ji bayanin da ake ciki kenan. Ni wannan mutane ban san me suke nema da Niger ba, musamman mai irin halayensu ne, miye suke so da Niger mu sani ba wallahi. Abin nan yana bani mamaki sosai. Wallahi abin yana bamu mamaki, musa abin da suke so da Niger ba wallahi. To insha Allah duk ne su Allah ba zai ba su sa'a ba kan Niger insha Allah. Allah zai kare Niger, zai kare al'ummar Niger insha Allah. Kuma akwai takarda ga ta nan zan dora muku. Wannan takarda ta fito daga minister na tsaro akan dukkan wanda ya ga wani dan ta'adda ko ka boye dan ta'adda ko a gama kai da baki a cuce Niger, ko ka sabke dan ta'adda ko ka gani ka ki. To wannan takarda ta zo duk wanda aka saki aka kama da wannan to za a to a wasu bidika ma naga wasu sun dora sun ce ma an sa Qur'ani. To amma har yanzu dai muna bincike ban ga ba wannan ba, amma dai duk da wannan mutum dai sani wannan doka ce. Mu ba mu gudunmuwa, mu bar biya haraka. Wallahi wannan abun babu wannan irin wannan. Wallahi mutane ko da siyasa daga zukuce ku. In aka ce siyasa ku bari, ba lokacin siyasa bane. Ku tsaya ku gina kasar ku, musamman ma mutanen ƙauye. Wallahi ku tsaya ku yi wannan ku tsaya makaho. Ko siyasa za a yi zaɓe, babu inda ake zaɓe na gaske irin ƙauyuka. Kuma ku ne kuka yi shan wahala, ba a taɓa tsaya aka muku wasu abin kirki ba. Bukku da ruwan kirki, babu wuta take, wani ƙauyen wutan ma babu, abin nika ma babu, kullum turame ne ake wana. Amma ana zowa ana so a gyara muku kasa, mutane kuna wasa, musamman ƙauyuka. Wallahi ku huta daga wannan haraka a halayen. Idan kuka ga abin bakon abin da baku raba da shi, kau ku sanar da hukuma. Duk abin da kuka baku raba da shi, kuka ga bakon abu ne, ku sa ƙasar ku a gaba. Maganar siyasa ku bar ta har lokacin ta yi. Lokacin ta in yi zo babu matsala, ku shiga ku yi harka ku ta siyasa. Amma aka ce wannan gyaran ƙasa ne, in soji ya zo gyaran ƙasa to ku bi shi so da kawa ku mutaimi gyaran ƙasar mu. Ku duba irin wahalhalun da muke sha. Kuma 'yan siyasan nan duk sun yi amfani da ku mutanen ƙauye. Murane ba abin inda ake zaɓe, dan an san halayensu ba a ma zaɓen su. Amma duk ƙauyuka nan ake zaɓe. Ya kamata ku riga, kuma duk yanzu wani abin da ake shigowa daga ƙauyuka ake shigowa. Kar ku yarda da mutumin da ba ku san da shi ba. Bakon abu wanda ba ku sani ba, wallahi ka ku yarda da shi. Da kun ga abin da ba ku yarda shi, ku zabura ku je ku gaya ma hukuma. Ku ce ga wani bakon hawa wanda an shigo ba mu yarda da su. Kun ga yanzu wannan mutanen abin da suka yi, kokari ne suka yi. Ni ban san abin da mutanen nan da suke ketarwa ba daga makwabtan mu, ba mu san abin da suke so da mu ba a Niger din nan. To ta Allah ba ta kuwa, ba abin da za ku yi da Niger wallahi. Sai dai ku gani Niger tana ci gaba, ba abin da kuka isa kuma Niger insha Allah bi iznillah. Kuma mun ce bibili Niger, kuma mun ce Allah. Babu wani wanda isa yi wani abu da mu sai abin da Allah ka zata da kanmu akan mu. Wallahi in kuna shawa ma, in kuna bari ma ku bari. Kuma mutum duk wanda ya zo da mugunni billahi lazi
in ya sake ba dai a ran nan ya tashi ba sai dai an busa ƙaho ya tashi. Jama'a a yaɗa wannan bidiyo mu san mu abin da kuke so da mu kan mu kuma mu rike mu da mun ce kasar mu kawai shikenan sai mu shiga matsala. Yanzu duk duniya kowa na san kasar shi banda mu san mu so kasar mu ba, sai mu samu sai iska mutanen banza su rika kama hare-hare kan mu so kasar mu yanzu. To mi kasar mu da batan mu da wanda ba ma so ta ba. To don Allah ku shawo mu lahiya, don Allah ku shawo mu lahiya. Mu kasar mu muke so ba uban da isa hana mu san kasar mu ba, wallahi babu shi. Kore ne ko mutuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku fata alheri a yada bidiyo.